Yawwa mutumi na kaman ku ka san yunwa nake ji wallahi. Na ji daɗin ganin garin kwakin nan. Alƙur'an ba za ka ya kwakin nan ba. Ba zan sha ba. Wallahi ba za ka ya kwakin nan ba. Ha ba shikenan. Ka sha kwaki ba komai. No. Sai ka sha garin kwakin.